zuwa ga abba gida a taimaka saƙon ya isa. Allah yana cewa alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Abba, a lokacin da Allah ya baka mulki ka yi munna sosai, mun yi munna sosai, kana ta kyautata wa mutanen Kano, kowa shaida ne. A lokacin da aka zo aka ce an karɓe maka a tribuna, shi ma cikin wannan tsananin kana ta kyautata wa mutane, kana ta kyautata wa mutane, mun yi munna sosai. To an zo wajen wal kazimin al ghaiz, mun san mutanen gandujiya da shigawuniya sun kuntata, sun munana wajen kalamai da maganganu. To a daure, kar a rama, kar a rama, kar a rama, kar a rama, kar a rama. Wal afina anin nas, ayi afuwa, ayi afuwa, ayi afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Allah yana son masu kyautatawa. Yadda ka mai da hankali wajen kyautatawa mutanen Kano, to lallai ka ci gaba. Ƙaunan da mutanen Kano suke maka wallahi ƙauna ne dan Allah, ba tare da an ba su ko sisi ba. Kai kanka ka san haka. Dan Allah dan annabi a kula, banda ramukon gayya, a ci gaba da kyautatawa mutane. Sannan abu na gaba shine a kula da ilimi na talakawa, musamman waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya kai kansu makaranta, ba su da ƙarfin da za su iya yi wa kansu hidima na ilimi. To lallai a kula da iliminsu. Wallahu fi auni al-abdu ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana kan taimakon bawa, matakar wannan bawa yana kan taimakon dan uwansa da ƴan uwansa. Mun ga kokarin da duka yi na biya wa ƴan makaranta kuɗi, na kuma saya musu motocin da zai dinga kai su a makaranta. To dan Allah ayi kokari a kula. Sannan malamai, in kaga malami ya zama, ɗalibi ya zama ingantacce, ya samu ingantaccen malami ne. Lallai malamai a kula, a tabbatar da ƙwarewarsu, a tabbatar da ƙwarewarsu, a tabbatar da ƙwarewarsu kafin a bar su a haji. A yi musu screening, a tabbatar da sun ƙware, don ya zama na 'ya'yanmu sun zama ƙwararru wajen abin da ya shafi a ilimi. Waɗanda kuma aka tura ƙasashen waje, a yi ƙoƙari a yi ta bibiyarsu. Duk wanda aka ga ƙoƙarinsa zai yi, to a bar shi ya ci gaba. Wanda ko ba zai yi ba, kar a yi hasaran kuɗin mutanen jihar Kano, a dawo da shi, a dawo da shi, a dawo da shi. Dan Allah dan annabi a yi ƙoƙari a dubi wannan. Sannan gefen lafiya, yanda ake bada maganin polio gida-gida, dan Allah ya kokari a kafa kwamiti na ma'aikatan lafiya. Akwai ƙwararru da yawa a Kano, in ma babu a samar da su, wanda za su dinga bi ana wayar da kan mutane akan abubuwan da ya zama musu mai amfani, abubuwan da idan suka yi zai amfanar da su, da abubuwan da idan ya zama suka yi zai cutar da su. A yi a gidajen rediyo, a yi a gidajen talabijin. Sannan matasanmu a yi ƙoƙari don Allah, musamman wa'annan 'yan daban nan da aka tara su a Kano ake da su, to don Allah a yi ƙoƙari, ko aikin 'yan sanda ne a sabon musu, domin shi mugu shi ya san makwancin mugu. In aka sa musu, ba su training suka ƙware sosai, to abubuwan da su takaita. Masu shaye-shayen nan a yi ƙoƙari a samo musu da makaranta, wanda suka samu matsaloli na ƙwaƙwalwa, to a yi ƙoƙari a gyarar da su, a gyara masu, domin su ma suna da ranansu, za su zama masu amfani a wata rana.